Prince Production. Annabi ne sitira, annabi ne kibla, shi na salli kuma ni shi ne zai yi wa bara. Mulkin ka ya kai mulki ya sarkin yau da jiya, kai ka sufanta jiki ka kadarta mai yayi tafiya. In ka so sai ya tsaya ko ka rike mai tafiya, amma ikon ka ya ba mu muke yi ba batin gajiya. Baraunin da zai musanta akwai ka kwarai ilahu kake, har bauta ma ake da gaske ƙauyu kamar ganin ka ake. Wuyan na gaba Annabi manzo ya yi nisa, Annabi manzo ya yi nisa, Annabi manzo ya yi nisa, Annabi Muhammadu ya yi nisa, Annabi manzo ya yi nisa, Annabi Muhammadu ya yi nisa, Annabi manzo ya yi nisa, Annabi ya yi nisa, Annabi manzo ya yi nisa. Allah la ilaha illallah, Annabi manzo ya yi nisa. Allah la ilaha illallah, Annabi manzo ya yi nisa. Allah Annabi manzo ya yi nisa. Allah la ilaha illallah, Annabi manzo ya yi nisa. Annabi manzo ya yi nisa. Allah la ilaha illallah, Annabi manzo ya yi nisa. Muhammadu ya yi nisa, Annabi manzo ya yi nisa. Sayyidul wujudi maulana, Annabi manzo ya yi nisa. Sayyidul anami maulana, Annabi manzo ya yi nisa. Sahibul wasilati maulana, Annabi manzo